Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zan yi mana cikakken bayani ne na gaskiya akan kuɗin da ake samu akan Facebook. Ana samun kuɗi akan Facebook in dai har kana da pages, kuma wannan pejin ka tabbatar ka inganta shi, ka yi masa duk wani sace-sace, sannan kuma account ɗin da ka buɗe Facebook ɗin naka kana iya cire shi da kana iya log out ɗinsa, sannan kuma kana iya mai da shi. Bayan nan abin da kake bukata pejin naka ya kasance mai kyau ne, sannan kuma ana kashe kuɗi akan Facebook, sannan kuma ana samu. Ta yaya ne nan ake kashe kuɗi? Idan ka ɗaura bidiyo za ka biya kuɗin boosting. A rana ɗaya Facebook za su yaɗa maka da bidiyon nan yadda baka tunani. Za ka samu followers da yawa. Kafin ka samu subscriber 1000 ma akan YouTube za ka sha wahala sosai, amma a Facebook za ka iya samun mutum miliyan 10, za ka iya samun miliyan followers, saboda kasancewar akwai mutanen mu da yawa waɗanda ba sa kallo a YouTube har yanzu, amma suna hawa kan Facebook sosai. Za ka ga mutumin da bai taɓa samun subscriber 10,000 ma akan YouTube, amma sai ka ga akan Facebook yana da followers sun kai 500,000, saboda kasancewar akwai mutanen mu da yawa wanda Facebook suke hawa. Ina 'yan mata da samari, wannan dama kada ku bari ta wuce ku. Ku tsaya ku koyi wannan harka ta pages domin ku samu followers. Ko da baka YouTube, za ka iya buɗe website wanda za ka dinga yin posting a kai, banda dai labari na ƙarya, ingantattun abubuwa, saboda rayuwar ka tafi ɗorewa ta gaskiya akan abubuwan da kake na gaskiya. Insha Allahu za mu fara kawo muku wannan bidiyon tun daga yadda za ku ƙirƙiri pejin, har yadda za ku yi masa duk wani sace-sace, da yadda za ku mai da experience da komai dai da verifying ɗinsa, da yadda za ku ɗora bidiyo mai tsawon minti 30. Insha Allahu za mu fara kawo muku bidiyon nan a playlist ɗinmu mai suna Facebook. Ku kasance da Kadawa Top TV, ku yi mana subscribe, ku yi share ta wannan bidiyon domin mu samu masu ra'ayin abun. Mun gode, kada ku manta da subscribe.